An haramta yin hawan sallah a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta sanar da dakatar da yin hawan sallah a jihar Kano a wannan sallah da ake tunkara. Sanarwa kuma ta fito ne daga kakakin majalisar ta 'yan sanda wato Abdullahi Haruna Kiyawa, inda aka zauna aka tattauna da masu ruwa da tsaki na jihar ta Kano, wanda aka samu matsayar cewa dakatar da yin hawan sallan shine kaɗai mafita, domin kowa ana tsammanin za a iya samun al'amura da suka shafi rashin tsaro. Wannan dalili ya sa rundunar ta 'yan sanda ta reshen jihar Kano ta sanar da ɗage yin hawan sallah, inda suka bayyana cewa a sanarwar ba dama a yi hawan sallah a jihar Kano wannan sallar babba. Kuma ana kira ga al'umma mazauna jihar Kano ɗin da su yi bukukuwansu na sallah daga gidajensu ba tare da an yi hawan sallah ba a kowane ɓangare na jihar Kano ɗin. Kuma ana kira ga al'umma da su yi koyi da halin magabata, kuma su yi ƙoƙari su yi sallar cikin kwanciyar hankali. Haka zalika kada a ji wata tarzoma ta sake tasowa daga wani ɓangare. Wannan shine musabbabin abin da ya sanya aka dakatar da yin bukukuwa na hawan sallah kenan kamar yadda aka saba na al'ada. Wannan dai za a iya cewa shine karo na farko a waɗannan lokuta da aka dakatar da masarauta da yin hawan sallah. To da fatan Allah ya kawo zaman lafiya a jihar ta Kano, Allah kuma ya sasanta.